Barka da zuwa tashar Kannywood TV. Teema Makamashi anti mai tusan jaki, ni ko me na miki da har tsinuwarki zai kama ni. Bari in gaya makara nawa kike bi na da sharri Teema Makamashi. Teema Makamashi kina bi na da sharri tun 2020, that's 6 years back. Kuma na fita a harkar ki 4 years back. Teema Makamashi duk inda kika gani ana rigima da Sayyida Sadiya Haruna saboda naki kula ki, rayuwanki ta tarwatse, kin zama gantalalliya, Sabon salon rigima tsakanin Sayyida Sadiya Haruna da Teema Makamashi ana bi ga azumi ne aka jiyo wani murya a shafukan sada zumunta yana yawo na Teema Makamashi inda take faɗin wasu bagaƙen magana akan Sayyida Sadiya Haruna. Wannan murya take yawo a shafukan sada zumunta ta je wa Sayyida Sadiya Haruna, yayin da ita kanta a yanzu Sayyida Sadiya Haruna kamar yadda ku ji a wannan bidiyon ta fito tana martani ga irin kalamai da take yi wa Teema Makamashi bisa kama sunanta da ta yi a wani murya da yake yawo a shafukan sada zumunta, bayan da aka jiyo Sadiya Haruna tana rigima da Babiyana da kuma Hafsa Baby. Hakan ya sa Teema Makamashi ita ma ta tofa albarkacin bakinta a cikin wannan rigima. Sai gashi Sayyida Sadiya Haruna ta fito tana mata martani, ga dai ƙarin bayani, ga dai yadda rigimar ta kaya tsakanin Sayyida Sadiya Haruna da Teema Makamashi. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha tamu, da na mana subscribe, ka taba alamar ƙararrawa mun ci gaba da kawo muku labarai ingantattu kuma sahihai. Mun gode. Teema Makamashi, yanzu na ci karo da wani muryanki da kike kiran sunana ƙararrau kike ce Sadiya Haruna Allah ya tsine miki albarka. Teema Makamashi anti mai tusan jaki, ni ko me na miki da har tsinuwarki zai kama ni. Bari in gaya miki ko iyayenmu da suka sunkuya suka haife mu ne muke musu biyayya, amma da choose da su tsine mana, to tsiniyansu babu inda zai je, balantane ke haɗuwan titi rabuwan titi. Shekara nawa kike bi na da sharri Teema Makamashi? Teema Makamashi kina bi na da sharri tun 2020, that's 6 years back. Kuma na fita a harkar ki 4 years back. Teema Makamashi duk inda kika gani ana rigima da Sayyida Sadiya Haruna saboda naki kula ki, rayuwanki ta tarwatse, kin zama gantalalliya, kin zama gafalalliya, kina so duk wata rigiman da ina yi ban sa ki ba, ban sa sunanki ba sai ki shiga. Teema Makamashi ba za ki fita a harkana ba? Ba za ki ji da wannan muryanki voice ɗin maɗugonkin da yake yawo a page ɗin uwar murure ba, kina ce idan kin gan Sayyida Sadiya Haruna da wata ƴa mace ji kike kaman kin gan saurayinki ne da budurwanki? Teema Makamashi ga ƴaƴanki maza manya guda 4. You are ought to enough to be our mother at a platform ɗin nan, ba za ki kama kanki ba ne? Wai ni ba kya koyi da su Jamila na gudu da su Hadiza gaban ne? Me yake damun ki ne matan nan? Ana azumi, ana watan Ramadan, to ni ba shedaniya ba. Yau mun kai azumi na 2. Teema Makamashi ta inda zaki nuna mun ke cikakkiyar yar iska ce. Ubangiji Allah ya kawo ni daga Madina. Allah ya kawo ni daga Saudiya, ki ƙara kama sunana Sadiya Haruna ki ce Allah ya tsine min albarka, ki ganyen da zan fito in koyo Allah bana so in yi zagi, amma zan nuna miki na haihu. Kin ji? Kina ce wai Allahnki ya kama ni saboda na ki yarda ki da ni? Saboda na ki yarda shine Allahnki ya kama ni ta ina? A voice record ɗinki ji ne kike ce wai ban gan masifa da bala'i ba ma, wai yanzu na fara gani. Yanzu dan wannan bala'i da dan kacin cruise ɗin da nake yi a social media in shine kika ɗauka shine masifa a rayuwata? To bari in gaya miki wannan tabbataccen tuba da na roka zan yi bijakin Rasulullah, ina kan hanya zan yi. Shi yasa Allah yake ta kokarin raba ni da karuwe da ƴan daudu, kuma haka shine alkhairi a rayuwata. Sannan na gani saboda mun dan yi kacin cruise da Hassan makeup, hankalinki ya tashi kike jin daɗi, mayar da jin daɗinki ciki mama na, ban yi faɗa da Hassan makeup ba. Yawwa. Wayo, ashe wannan cin mutuncin da Hassan makeup ya miki, ashe abin da ya sa ki ciwon zuciya kenan, mun ji ki kwana 2 ba kya trending. To baki gan komai ba ƴar gwelan asara, baki gan komai ba. Sannan ni da Hassan makeup ba faɗa muke yi ba. Sannan idan kin cika tsinanniya
tabbatacciya ki taba ni bayan sallar Ramadan zan nuna miki na haihu. Alakar ki da Hassan makeup da kuke yi da shi kwanaki daban, ni kuma alaka na da nake da Hassan makeup kwanai na yanzu daban. A lokacin da ban taba ganin Hassan makeup ba ma ya ci mutunci na da na iyaye na da na kanne na ban kula shi ba, balantane yanzu da na san shi. Kina nufin yanda kike tura mishi hotunan mutane da sunayen mutane ya ci mutuncin su, kin tsammani ni ma haka nake tsakanina ni da shi? Azumi ne muka kai guda 2 yau a bakin mu. Wallahi azim, idan na taba ce Hassan makeup ya zo ya zage wani a social media, Allah kada ya karba wannan azumi na guda 2 da nayi. In na taba ce Hassan makeup ya zo ya ci mutuncin wani a social media, Allah kada ya bani rabon duniya da lahira. Amma kefa muna da evidence ɗinki, voice record ɗinki kaca-kaca da aka turo mana da kike tura a ci mutuncin al'umma. To bari in gaya miki na fi karfinki. Na fi karfinki sayyada ta rasulu, ta fi karfinki, bari in gaya miki. Wahalalliya da ta kare miki, yarinya kanwar bayanki da kika isa ta haife, da kika isa ki haife ni, na zo Kano kuma na wuce ki a komai, sai dai ki mutu. Teema Makamashi da ke nake yi, anti mai tusan jaki, shege ka fasa ni da ke. This time around I am fully ready. Makaruwe da yan daudu, idan ba bala'i da masifa ba irin na Teema Makamashi, ni na ma san da ke ne, na manta da ke, ina rigima na, ina ruwanki da ni? Zaki zo kina kama sunana wai Allah ne ya kama ni, ban gan komai ba, masifa da bala'i yanzu na fara gani. Yar bura uba, haka nan maganan aure na da ya mutu kika je kika kafe lafkin je kina yi, ba gwamnati da nake aure ba? Tun na san ki shekara na 6 zuwa 7 da sanin ki, kin taba yin aure Teema? Banda auren da kika yi guda 3 duka ƴaƴanki maza 4 ubansu daban-daban? Banda suna taba jinki kin yi wani aure? Ba gwamnatin da nake auren ba? Har na ji ki kina cewa wai auren contract ne nake yi. To Allah ya kai mu bayan azumi, ki kara maimaita maganar nan zan nuna miki na haifu. Wannan bala'in da masifan da me ya kamata Teema Makamashi? Bana take kullun kin takura ma rayuwata. Yanzu nan in kin ji ni ina faɗa da wannan zaki je ki fara mu'amalan ƙarya da shi na munafurci. To ki kiyaye ni. In ba haka ba, ya ne Hausa na ake cewa Fati, idan jaki bai ji kunyan menene ba? Wallahi idan soho bai ji kunyan hawar jaki ba, jaki ba zai ji kunyan kadar da shi a kasa ba. Wallahi Teema Makamashi ki fita a sabgata, kar abin nan ya kai mu bayan sallah. This is the first and last message da zan miki a wannan Ramadan. Shi ma idan na bari zan manta ni, ina da mantuwa, ba zan mayar miki da martani ba, shi yasa na mayar miki da martani yanzu ana. Ki kiyaye ni. Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.